Jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka wato Algaita Mix TV channel mai kawo muku fashin baki dangane da India Hausa ko kuma American film. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman kararrawa. Ni ne naku Dr. B kafin da ke kawo muku fashin baki Algaita Mix TV. A yau za mu kawo muku fashin baki dangane da wannan hoto da kuke gani na wannan jarumi da ake kira ALU'ARJUN. ALU'ARJUN ya kasance jarumi ne wadda yake fina-finan India masu ƙayatarwa. A yau za mu kawo muku fashin baki dangane da ɗan tarihinsa kaɗan domin mutane su san waye ALU'ARJUN. ALU'ARJUN ya kasance dan cikin garin Indiya ne wanda ya taso a cikin wadata. Iyayensa wato masu kuɗi, masu wadata ne. Ya yi makarantu iri-iri wadda har ubansa ya ɗau alkawarin cewa sai ya zama medical doctor wato likita. Amma ALU'ARJUN shi ba haka ƙudurinsa yake ba. ALU'ARJUN ba abin da yake so illa ya zama jarumi na fina-finai, ubansa kuma baya so. Haka ALU'ARJUN suka rika artabu da mahaifinsa akan cewa dole sai ya yi karatun likitanci, shi kuma ya ce ina, dole sai ya fito a matsayin jarumi. Ana nan dole da ya bi maganan ubansa. Haka ALU'ARJUN ya yi haƙuri da wannan kudiri nasa, ya ci gaba da karatun likitancin, amma ba dan yana so ba. Mai sauraro ka san duk abin da baka so baka rike shi da muhimmanci. Haka ALU'ARJUN ya rika yi dai yana yi har ya faɗi jarabawar da ake yi. Ubansa ya ji haushi, babansa ya ji haushi sosai. Sannan mahaifiyarsa ta cewa mahaifin a bar shi yaro yayi abin da yake so. Aka kai shi makarantar zama jarumai. Yana shiga makarantar jarumai ba wanda ya so ma haɗu da shi wanda ya zama kaman godfather kamar yadda kuke gani akan thumbnail namu, shine Akshay Kumar, wannan tsohon jarumi na India. Akshay Kumar shi ya ɗaure masa gindi, ya fara sa shi akan hanyar yadda ake fina-finai. Wannan hoto kuma da kuke gani ALU'ARJUN ne tare da iyalansa bayan ya shiga fina-finan Indian Hausa. Ku biyo mu a wannan masaburbuɗa domin ku sha fashin baki da tarihi dangane da ALU'ARJUN. ALU'ARJUN baya da wani aboki wadda yake kusanta da shi illa kamar yadda kuke gani akan thumbnail namu, wanda ake kira wannan jarumi Ram. Wato wannan jarumi shi ma abokin ALU'ARJUN ne sosai da sosai. ALU'ARJUN ya sha bakar wahala a kamfanin Bollywood wato kamfanin yin Indian film, saboda ya yi samu 'yan bakin ciki da mutane da yawa wanda suka rika sukarsa, har ya kai ga ALU'ARJUN aka kore shi daga wannan masana'anta. ALU'ARJUN ya koma gida ba aikin yi ba abin yi. Haka mahaifinsa ya rinka dariya yake gaya masa, yake cewa ga inda na zaben ma amma kai kaki. Ana nan ALU'ARJUN har ya koma neman aiki. Ya samu aiki irin na gyaran mota a can India, amma ba irin wai kanikanci irin namu na nan ba mai sauraro. A nan ya rika yin gyaran mota, yana yin wasu abubuwa. Daga nan kuma ya samu ya sake haduwa da Akshay Kumar. Yadda ya sake haduwa da Akshay Kumar, wata rana ne Akshay Kumar ya kawo gyaran mota zuwa kamfanin inda ALU'ARJUN yake aiki. Daga nan Akshay Kumar sai ya ga ALU'ARJUN, ya tambaye shi ya aka yi haka. ALU'ARJUN ya kwashe labari ya bashi. Daga nan Akshay Kumar ya yi tufaƙin sai ya maida shi yin fina-finai. Akshay Kumar ya taka matukar rawa wajen taimakon ALU'ARJUN har ya samu ya maida shi yin fina-finai. Da ALU'ARJUN din shi ma ya yi fushi akan cewa ba zai ƙara fim ba. Daga nan Akshay Kumar ya bashi shawara har ya dawo yin fina-finai. Sauraro ka ji kaɗan daga cikin tarihin ALU'ARJUN. Akshay Kumar shi ya maida shi yin fina-finai India. Haka ALU'ARJUN har ya yi suna, ya zama zakakurin jarumi a India. Mai sauraro ka ji kaɗan daga cikin tarihin ALU'ARJUN wato jarumi na India. Idan kana son full film din nan ko kuma full tarihin ALU'ARJUN da sauran Indian aktoci, ya kamata ka biyo mu a wannan channel mai albarka Algaita Mix TV.
sauraro kada ka manta dai muna ƙara tuna ma ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa domin shi zai ba mu ƙarfin gwiwan sa muku tarihi ko kuma fashin baki dangane da Indian Hausa ko American film. Ni ne naku Dr. Bikas for real yo. Dr. Bikas ni nake kawo muku recap fashin baki Algaita Mix TV.